alaikum. Barkan ki dai. Sannunka. ‘Yan mata na ce ko zan iya zama a nan gurin? Eh zauna amma akwai mai wajen yanzu za ka iya tashi. Ok, to ba matsala. I want problems always. Babe, ya daga shiga cikin nan gurin kafin na dawo hakin mun kisha kin ajiye wani a nan gurin. Allah can yi mun shi. Kin ka nan da na shiga ta nan gurin fito hakin ajiye wani a nan gurin? Bawan Allah, zuwa ne fa na tambaye ta na ce mata zan iya zama, ta ce min zan iya zama amma akwai mai guri in ya dawo sai in tashi. Ba wani abu ne ya faru ba. Tun kafin mu yi nisa ban ma a wurin ba ka fara cin zalina. Balle mu kai a wurin ba. Allah ya kiyaye. Ta so mu tafi. Please, you cannot be there. Hello.